Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus. Kamanninki to ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba dan haka ni ki fita ki ba min masoyina idan ba kya son tashin hankali. Ke fa rubutu ne naki ni kuma duka surar ta wace kin ga faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi yanzu nan sai na turo miki. Ina son kullum da ganki cikin wani yanayi na daban. Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Watete, sending a wrong numbers to dial a right figures. Dan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa. An zo wajen to ai duk abin da kike tunani Samira ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira idan na faɗa masa mutunci na zai zube. She made a vanquit to stall a inquit. Why she struggled to get men online? Why she struggled to get a man online? Why she struggled to wave a man online? And why she started with a buffalo pictures? Watete. Shin watete nake so ne cikin zuciya ta yo zaune baki na furta sunanta. Zuciyarsa ke take so ba ita ba yayin da idanuwansa suke kallanta a matsayinki. Kin ko san dama abin da nake so na ga miki kenan? Wai har yanzu ba ta hau bane? Wallahi ba ta hau ba. And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Watete. Arahus Film Production present you a new series saga, Watete. Gaskiya akwai sabani. Salim ne fa. Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne? Na fakar banza mu na fakar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai. Ya salam. Sannun ku da zuwa. To ai shikenan yanzu kuma ya zo ƙarshe ko? Babu shakka gaskiya kin cika alƙawari. Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu. Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku. Baka da matsala. Amma abokina gaskiya kai gwagwarmaya. Producer Sani Haruna Arahus, director Nura Mustafa Waye. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushia TV and press the bell icons for more episode on Watete. Don't forget on Tuesday night, Watete. What the hell is this? Ita rayuwa gwagwarmaya ce. Da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wannan ai shine cikakken adalci. Igiyar su da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Mama, a gaskiya mutumin kirki ne kuma Allah ya bashi ilimi sosai cikin ƙanƙanin lokaci ya buɗe min ƙwaƙwalwata. Wai a ina yake? Wallahi mama ba sa inda yake ba. Kubura ce ta haɗa ni da shi. Ya san kimiyya sosai. Wa'annan kamata yi su zama malaman makaranta. Sai ki gode wa Allah. Na gode wa Ubangiji kuma na gode miki. Saboda da addu'ar ki ce Allah haɗa ni da shi. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Allah abun godiya. To amma ka gaya mata kai ne wanda kuka taɓa samun matsalar ita? A'a. Har yanzu ban gaya mata ba. To me yasa? Sai nan gaba. Ma'aikatar kimiyya ta gayyace mu nan da wata biyu masu zuwa. Insha Allah suna so za su yi taro na yayi ɗalibai. Kuma kai ne aka gayyata a matsayin wanda za ka koya ma yara zane. Wannan wace irin nasara ce haka? Ta juyo min cikin kwana ɗaya. Ta yi dama haka al'amarin Ubangiji yake.
daga lokacin da rashin nasara ta same ka sai ka ta ganin kamar kai kadai aka tsana, amma daga duniya ta ɗaure ma gindi kuma sai ka ta ganin kamar kai kadai ne mai nasara a duniya. Maganar ka haka take. Da ni ma haka nake jina, amma kuma yanzu ina daga cikin masu sa'a. To, za dai mu ji insha Allah. Yawwa ina jin kamar tica. Akwai siffofin halittun Ubangiji masu kama da juna. Sun dace, amma a tsarin halittarsu ba su haɗa hanya ko ɗaya ba. Ina jin ka. Misali, siffar halittar biri tana kama da ta mutum. Sannan kuma siffar barewa da akuya. Ɓauna da saniya, damusa kuma da mage. Igiyar so da ta daura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba. Da ta daura wanda ta shafa. Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kuncewa, silar so da akwai tare ba kirgawa. Ina so kuma ina ɓoyewa bai dace ba, gaba kuma ta yi tasiri ta ƙyadawa. So mai cire gaba wannan ba shi iyawa, ƙarshen gaba soyayya ba a kumawa. Idan rai ya kinta ta sai a haɗewa, ai zama lau da fahimta ba ɓatawa. Ko an ɓata so shi ke gyarawa. Igiyar so ƙauna ba ta tsinkawa, igiyar so gaba ba ta tsinkawa. Igiyar so ƙauna ce ke ɗaurawa. Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura wanda ta shafa.
igiyar so da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima to ina kuma wannan ya shiga ne haka kai wannan dai akwai shi da yawo gashi nan gaba ɗaya ya zo baya nan haba tun ɗazu na zo ni ina ta duba ka ashe kana kayi can da Allah ke haƙuri, I'm sorry. Ba komai ina yi ne. Lafiya. Ya gida? Hope dai ka gama aiki na. Na gama aikinki. To. igiyar soyin kai ɗauri ba mai kuncewa silar so da akwai tare ba. Gaskiya yayi kyau wannan zanen. Gashi nan ni sak. Ka amma na ji daɗi. Gaskiya kana da cika alkawari wallahi na gode sosai. Nawa ne ma kudinka da ya rage? Na baka 7,000 saura 3,000. Hazan ce 4,000. Allah gaskiya kana da son kudi gashi to na gode sosai ko? Na gode. Aha sai an jima. igiyar so da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima ga kuma so iza bata bari ba da ta daura wanda ta shafa igiyar soyin kai ɗauri ba mai kuncewa silar so da akwai tare ba kirgawa ina so kuma ina ɓoyewa bai dace ba gaba kuma dai tasiri ta gyadawa so mai cire gaba wannan ba shi iyawa ƙarshen gaba soyayya ba a kumawa idan rai ya kinta ta sai a haɗewa ai zama lau da fahimta ba ɓatawa ko an ɓata so shi ke gyarawa igiyar so ƙauna ba ta tsinkawa igiyar so gaba ba ta tsinkawa igiyar so ƙauna ce ke ɗaurawa igiyar so da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima ga kuma so iza bata bari Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobi. Jaruma a cikin shirin bugun zuciyar masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Arahus TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Malika ce matar Sadiq. Dan Allah Malika ki saurare ni. Ba na so na ji komai daga gare ki. In dai kika so zan fita daga gidan nan. Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Na gode. Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba. Bayan fuska. Kada ka taɓa amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana ɓuya cikin kamala.
ma'ana bayan fuska. Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne. Ni ba bayan fuska ba ne. Director Nura Mustapha Waye, bayan fuska.